A yau ne dai za a fafata tsakanin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila. Idan muka duba waɗannan ƙungiyoyin gaba ɗayansu suna yin ƙoƙari a wannan gasar da ake bugawa. Musamman idan muka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila suna da 'yan wasanni masu kyau, musamman ka duba suna da ɗan wasa misali Jude Bellingham, ɗan wasa Harry Kane da kuma ɗan wasa irin su Bukayo Saka, wanda idan ka duba za ka ga suna da matuƙar kyau. Sannan kuma su ne 'yan dagiya, suna da 'yan dagiya a harkar ƙwallon ƙafa. Idan muka duba duniyar ƙwallon ƙafa dama babu wata ƙasa da ta kai ƙasar Ingila, ma'ana su tubbal ma suke yi gaba ɗaya idan muka duba. Amma kuma idan muka duba daga ɓangaren ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina su kuma suna da manyan 'yan wasanni misali. Idan muka duba suna da ɗan wasa tauraron ɗan wasa na duniya, suna da ɗan wasa Lionel Messi, sannan suna da ɗan wasa irin su Julian Alvarez. Za ka ga waɗannan 'yan wasannin suna ba da gudunmawa sosai a harkar ƙwallon ƙafa. Idan ka duba ƙungiyoyinsu da suke bugawa a nahiyar Turai suna yin ƙoƙari sosai. Sannan idan muka duba a ƙasarsu ma suna yin ƙoƙari sosai. Amma analysis da ake ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina ba ta kai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Spain ba, ba ta kai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila kyau ba. Dan idan ka duba gaskiya wasannin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Argentina ta buga, za ka ga duka ƙungiyoyi da ta haɗu da su gaba ɗaya ƙungiyoyin ba wasu manyan kirki ba manya ba ne ba gaskiya matuƙa. Idan ka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Ingila kuma ta buga da irin su Croatia, wanda Croatia ka ga ba ƙaramar ƙasa ba ce ba kowa ya sani a harkar ƙwallon ƙafa. Amma idan ka duba ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Argentina gaba ɗaya babban tim wanda suka yi gaba ɗaya ƙwallo guda ɗaya, babban tim wanda za a kira shi a ce babba ne, su ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta ƙasar Switzerland, su ne kawai masu kyau. Amma a duka in ka duba su Egypt, su Australia, su tsibirin Cape za a gan su ai ba wasu ƙungiyoyi ba ne ba waɗanda suke da kyau. Amma yau za su haɗu da duniyar ƙwallon ƙafa ƙasar Ingila kenan. Idan muka duba ƙasar Ingila kowa ya san su cewa su a harkar ƙwallon ƙafa lamba ɗaya. Sannan dai a yanzu haka dai ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana neman ɗan wasa wato Rodri na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Idan muka duba ɗan wasa Rodri da a jiya da ya yi matuƙar ƙoƙari a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Spain, wanda hakan ne ya jawo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid take cewa ya kamata ta nemi wannan ɗan wasan. Kuma idan muka duba ɗan wasa Rodri idan ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba ƙaramin taimako zai a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. Dama a baya ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ta nemi ɗan wasan amma kuma ba su mai da hankali akan ɗan wasan ba. To a yanzu dai haka ne ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tana neman ɗan wasa wato Rodri. Idan muka duba ɗan wasa Rodri ya cimma abubuwa da yawa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. Ya ɗau gasar Premier League, ya ɗau UEFA Champions League, kuma za ka yi ba masa da irin ƙoƙari da yake yi.